garan farar raji ku higaran awwal mai duniya turun fama buba turun fama dan gidan isho yana nan cikin kwance an ta kasuwa a dan gidan garan farar isho turun fama shi nan kwance yana nan kwance tattare Allah kai ku lahiya Allah kai ku lahiya ya ca an kama turu biyu gaba biyu tsakiya sarwa na baya a halin da ake ciki yanzu awwal mai duniya turun fama uba turun fama dan gidan isho shi na nan kwance gidan hudu yana nan kwance gidan hudu garan fara laju kai garan alhaji nu soje karama umma turun fama awwal mai duniya ga tana ana tabi na kai muna tamma dan gidan isho turun fama shi nan kwance gidan biyu shi na nan kwance gidan biyu aiki hankali sannu sannu ake taya silo Allah ka su lahiya shi na nan da yanzu wuri ne amma da maza kai ne maza kai ne maza kai ne dan gidan isho turun fama shi na nan kwance gidan biyu awwal mai duniya uba turun fama babbana Ibrahim Mallaka Kabi saki sako beti Jamilu Kamaski da alirigirigike Jamilu inda rabo kacci lamba isho turun fama premier